Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa 'yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi. Sannan ina gode wa Allah da ya bani damar buɗe wannan channel mai albarka, wanda za na taimaka wa 'yan uwa musulmai da kuma sauran abokan arziki ta ɓangaren ba su wata gudunmawa akan wani sabon tsari da kowa ya sani, wato ja lifestyle. Ja lifestyle tsari ne wanda zai baka damar siyan gida da mota da mataye, don ba za na ce mata ba. To insha Allahu idan ku biyo mu a cikin wannan tasha za ku san menene ja lifestyle, meye ja lifestyle, me ake a ja lifestyle, ta ya ja lifestyle take samun kuɗi, ta ya za ku samu kuɗi, ta ya za ku siya gida da mota. Amma da Allah idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu tasha tamu, kai mana subscribe. Za mu koya maka yadda za ka samu kuɗi da yadda ja lifestyle yake. Idan kuma ka riga ka rijista kana ɗaya daga cikin membobinsu, idan ka samu matsala za mu nuna maka yadda za ka gyara, za mu nuna maka yadda za ka biya kuɗi, za mu nuna maka yadda za ka cire kuɗi idan lokaci ya yi. Sunana Mika'il Abubakar, ni ɗan Najeriya ne kuma ɗan cikin Kano ne. Ina yi wa mutane barka da zuwa, kuma ina fata idan kai sabo na cikin wannan gida da Allah ka daure ka mana subscribe, kuma ka danna alamar ƙararrawa don mu samu YouTube ta sanar da kai dukkanin sabbin bidiyon da muka ɗora akan ja lifestyle daga farkonta a ƙarshenta. Bisalam.